Ki magana kin tsaya kina kallo na. Ai da man na lura na kuma riga na faɗa. Wannan yaren duk ke ce ke daure mata gindi akan duk abin da take yi. A matsayin ki na uwa ya kamata a ce duk abin da ya kamata ni in ke ce kamata ki rika yi. Amma kin bar min komai ni ne zan mata faɗin safan na yamma daban na rana daban. Saboda Allah haka ake yi. Malam, duk iya kokarin da nake akan tarbiyyar wannan yarinyar baka gani? Ban gane ba na gani ba. Ke ba mace bace ko ita ba mace bace. Saboda Allah ba ke bane yafi dacewa ki jawo ta kusa da ke? In ba kike daure miki gindi ba waye ne yake daure mata yake goya mata bai akan duk abin da take yi. Kamar yanzu karfe nawa da bata dawo ba. Amma kin zo kina ƙara daure mata gindi. Dadi na wuni. Ke, dawo nan, zo nan. Matso nan. Daga ina kike? Na ce daga ina kike ina miki magana kina jina? Dadi daga makaranta nake. Daga? Makaranto. Makarecin banza makarecin wofi. Yanzu karfe nawa? Duba ki gani. Karfe nawa? Kika laki gani na ci karfe nawa? Kina mun ƙarya kina cewa daga makaranta kike. Jiba shi ganki. Ni zaki ƙarya zaki mu ƙarya? Nace ni zaki mu ƙarya? Nace Malam! Bari. Wannan yarinya kullum bari. Na ta Suma tai Tami ta so Samu ya fa mata ruwa samu ruwa soyayya dan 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 soyayya mai furta kalmar so a sahara dan soyayya da kagansa yana bisa hanya dan soyayya mai juriya kuma ba shi da tsara. Ababai wa Allah, me yasa ke ta bibiya na ne bayan tun farko na faɗa maki bana da buƙatar haka? Kai hakuri ba yin kaina bane, ya zama dole a gare ni sai na bibiye ka. Amma ka sani da alkhairi nake bin ka ba da sharri ba. Ba zan taɓa yadda da hakan ba, domin da na gaba ake gane zurfin rijiya. Abin da ya faru da abokina ya ishe ni izina. Yanzu na fahimci abin da yasa kake guduna, amma da sannu zan wakar hanci. In ba za ka damu ba ka bani minti 2 zuwa 3. Mi magana da kai akan abokin. Ko da yaushe da abokina kike fakewa kike cin kasuwar bukatar. Na ji ko me zaka ce ka ce ba komai. Amma dan Allah ka tsaya wannan magana mai muhimmanci. Kawata ki san me? Je ina shiga gida na ga dadi na ɓace yana ta faɗa. Kiga wani mari da ya mu? Wallahi na tafi suman ƙarya. Amma gaskiya ƙawata ki 'yar duniya ce. Ke ƙawata ke nan baki san waye dadi ba. To wallahi shi kaɗai ne mafita na. In ba ka ba fita ba, har makaranta na daina zuwa. Ki ce da an samu matsala. Sosai. Bari zo mu wuce gida. Yau ba ranar makaranta ba, ba sai kuma mu je faɗa a gida ba. Ƙawata, bari in zo in raka ki. Don wataƙila aka sake samun matsala, inda mu da ke sai dai a waya. Ka ji abin da yake faruwa, ya kamata ka tashi tsaye domin ka kubutar da abokinka idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi. Gaskiya ne wannan. Na gode sosai akan gudunmuwar da ke bani akan abu. Babu godiya tsakanin ni da kai, domin duk abin da na maka tamkar na yi wa kaina ne, kuma a shirye nake na baka duk wata gudunmawa da kake bukata, domin farin cikin ka yakan iya zama farin ciki na.
Kin gani ko? Ni dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce. Daidai ko da yaushe cikin jifa tsuntsu biyu kike da dutse ɗaya. Ƙwarai da gaske, kuma insha Allahu sai na samu wa'innan tsuntsaye, kuma ɗaya daga cikinsu a cikin zuciya zan same shi. In ga shi kenan sai ya mutu kowa ma ya huta. Yawa Hanan, daman wallahi tun arziki nake nema, ashe kina nan. Wallahi ina nan, kin san mun zo ƙarshen semester. Shine wallahi nake ta gwada kwakwalwa, kin san sai da baje kwakwalwa. Wallahi ni ma kaina kwakwalwa ta ce ta toshe, shi yasa na zo a buɗe min ita. Kin san jiya ban yi attending lectures ba. Kai ƙawata. To shikenan babu damuwa, mu je hostel ko sai mu ci gaba da karatu. Wallahi kin san da shiriri ta. Wallahi karatu akwai wahala. Ba rabo da gwani ba, sai dai idan ba a saba ba, shi fa akan soyayya yaran tsaye ba za ya gaza ba. Dan soyayya, dan soyayya, Idan ka gama faɗin abin da za ka faɗi Habiba, idan da hali, ina so ki fahimci irin san da nake yi miki. Bani da wani buri da ya wuce in faranta miki a ko da yaushe. ban ga alama ba. A shirye nake da na yi miki ko me kike da bukata, ko da hakan zai zamo sanadiyar rasa raina, in dai za ki aminta da san da nake yi miki. Kyau ɗan soyayya. Bari ƙara wa labarin soyayyar ka armashi. Idan kuma hakan ya zama sanadiyar mutuwarka, sai a rubuta a cikin littafin tarihin soyayyar ka. Dan soyayya, dan soyayya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar duniya, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Sunana Ahmad Muhammad, shugaban cibiyar Shukura Islamic Herbal Medicine, cibiyar da ke bada taimako da shawarwari da magunguna a fannin koyarwa irin ta addinin musulunci. Cibiyar Shukura Islamic Herbal Medicine tana garin Kano, unguwar Sheka, ƙarshen kwalta, daidai bin Sharif Plaza. Shago mai namba 21. Wannan cibiya ta Shukura Islamic Herbal Medicine ta kware wajen ba da magunguna da shawarwari a fannin koyarwa irin ta addinin musulunci. Wannan cibiya ta Shukura tana maraba da dukkan wanda ba shi da lafiya ko wace irin cuta wadda take damunsa da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana iya ƙoƙarinta kullum cikin bincike take dangane da abubuwan da za ta kawo al'umma domin samun ci gaban su bangaren abin da ya shafi rashin lafiya. Ina ƴan uwana mata masu fama da matsalar sanyi, toilet infection, kuma ku garzayo domin ba ku magani a warke a samu lafiya in Allah ya yarda. Matsalar infection abubuwa ne wanda yake yaduwa cikin al'umma. Za ku ga wani akan ɗauka a ban ɗaki, wasu kuma a wasu wuraren. Alamomin infection a jikin ɗan adam za ka ga akwai farin ruwa, akwai ƙaiƙayi, akwai ƙurarraji da sauransu. Duk da infection ɗin ba guda ɗaya ba ne, sunansa dai ne za a ce sanyi, amma sanyi ya kasu kashi daban-daban. Akwai sanyi irin na rheumatism, akwai na gonorrhea, akwai na toilet infection, akwai na PID infection da sauransu. Kowane da kalar illolinsa. Wannan cibiya ta ƙware wajen haɗa maganin sanyi kowane iri kuma komin daɗewarsa a warke a samu lafiya da izinin Allah. Akwai sauyoyi da muke amfani da su, kama daga kan kamar irin sauyin da muke mutum treatment da shi, sauyar jema, bini da zugu, goga masu, aliyara,
hanza, malga, da mishi, gauɗe, gizaki, farin gagai, baƙin gagai duk mukan yi amfani da shi ɓangaren ɗora mutum akan magani. Dukan wanda ya zo karɓar magani a wurinmu za mu yi masa tambayoyi yanayin yadda cutar take masa da abubuwan da yake ji, idan ya kama ma sai mu auna shi mu ji abin da yake damunsa insha Allah. Zan yi magana ɓangaren cuta wadda ta shafi masturbation istimina'i. Kowa ya san matsala ce wadda ta addabi matasanmu na yanzu, duk da suna ganin mafita ne hakan, amma illoli ne, yana haifar da illoli daban-daban cikin jikin ɗan adam. Wannan wasa da al'aura da ake yi kana biya wa kanka bukata, wannan sperm ɗin da yake fita ba ƙaramar illa bane, saboda ba dukansa yake fita ba. Wannan wanda yake ragewa, wanda bai fita duka ba, shine babbar illa a cikin jikin ɗan adam. Shine zaka ga yana haifar masa da illoli, wani kaga yana samun yawan mantuwa, wani zafin jiki, wani ƙaiƙayin jiki, wani ƙurarraji a jiki, wani ma kaga idanunsa suna masa ƙaiƙayi ko suna yin ja, wani kuma ya rika samun yawan ɓacin rai ko yawan firgita ko faɗuwar gaba da dai sauransu. Zaka ga mutum duk yana fuskantar irin wannan matsala. Insha Allah dukkan mutumin da ya zo da wannan matsalar za mu yi masa tambayoyi, ko da ka kai shekara 20 kana aikatawa, in dai muka ɗora ka akan magani za ka warke ka samu lafiya da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana ba da magungunan cututtuka daban-daban, kama daga kan matsalar da ta shafi HIV, hepatitis, irin su kamar ulcer da sauran matsaloli, sihiri, sammu, kambun baka, jifa da dai sauransu. Da izinin Allah dukkan mutumin da ya zo muka haɗa masa magani muka bashi zai kira mu, zai mana godiya da izinin Allah. Wannan cibiya ta Shukura tana garin Kano, unguwar Sheka ƙarshen kwalta, daidai bin Sharif number 21. Insha Allah dukkan mutumin da ya kira mu ga nambobin wayar mu nan, ko tambaya ko ƙarin bayani idan ka kira mu za mu tsaya mu saurare ka, mu baka lokacin mu insha Allah. Shukura Islamic Medicine. Hajiya. La ilaha illallah, hajiya ta dawo, yo Allah ya zanci tuwo. MCI Film Production Abuja. Ni ce Kausar, ina wuni. Take kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna da ya fara ba sahabbai labarin haƙƙin makwabci akan makwabci. Yar Hajiya. Shirin Yar Hajiya. Barka da zuwa. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Shiri ne mai ɗauke da dogon zango. To wata 1000 da babana ya bani safe da nan. Nishadantarwa, ƙayatarwa, faɗakarwa, ilmantarwa. Idan da rabu dole ku turo zai zama gwamna. Dan Fulani a sai da shanun gado a yau. Ba a sai da gonar gado a shi gida. Kausar, ki fita daga cikin ido na. Yar Hajiya, domin samun kallon wannan ƙayataccen shiri, ku bibiye mu a MCI Hausa TV. Ku danna muna subscribe, ku danna muna ƙararrawa. Yar Hajiya, ɗaukar nauyin wannan shiri MCI Film Production FCT Abuja. Story by Ismail M. Shoko ba kuɗi. Continuity by Sa'idu Adamu. Producer by Ismail M. Shoko ba kuɗi. Assistant Director Buhari Alhassan Kakumi. Inna lillahi wa inna raji'un. My daughter. Kausar. Yar Hajiya. Coming soon. Director by Ismail M. Shoko ba kuɗi.